Ku danna mana subscribe. Bai su dabaru. Shi ne, mu ja kore shi, mu ja kore shi, mu ja kore shi. Yanzu zan je. Ka kama na mai fulani ne. Kayan nan yau sai na gama da shi. Aya kwantar da hankalin ka mai fulani mana. Ta ka wanka lafiya mai Dabaru. Sannin ka da zuwa. Mai Dabaru TV nake so. Wace iri? Sabuwa dal akwali. An gama. Karan jirgi muke yanzu za mu tashi like Dabaru. Kai. Ka dauka TV ka wuce. Mafar da ta bashe bare ko? Nothing good comes easy. Dauka. Sarki su Dabaru an fara. Me ke tafa da ku? Mota nake so a zana mu. Ni mutum nake so a A gana mu. zana mana bodyguard. Aljani dai. Shikenan? Shikenan. Like Dabaru. Sabon Dabaru.